Alamomi na nuna cewa Lukaku na iya zama Drogba na Chelsea na zamanin nan. Romelu Lukaku na iya zama sabon Didier Drogba na Chelsea idan har ya kammala komawa kungiyar Premier League, a cewar tsohon ɗan wasan Manchester City da Ingila Danny Mills. Hausa Football News TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana subscribe don ci gaba da kasancewa tare da mu a koyaushe. Ana sa ran tauraron ɗan wasan na Inter Milan zai kammala komawa Stamford Bridge akan kuɗi mai yawa bayan ya taimakawa Nerazzurri lashe kofin Serie A a bara tare da bayar da gudunmawar ƙwallaye a cikin shekaru 3 da suka gabata a Stamford Bridge. Tauraron ɗan wasan na Belgium ya yi gwagwarmaya don samun nasara tare da buga wasanni 10 kawai a gasar Premier ba tare da cin ƙwallo ba. Gabanin dawowar sa London, yana goyon bayan Lukaku. Mills yana goyon bayan Lukaku don tabbatar da kansa kamar gwarzon ɗan ƙwallon Afirka sau biyu, wanda ya ci ƙwallaye 104 ya kuma taimaka sau 55 a wasannin Premier, 254 na Blues. Idan Chelsea ta ɗauki Romelu Lukaku, wannan na iya zama mai canza wasa a kakar wasa ta bana, in ji Mills da Lapcross. Tarihin Lukaku har ma a Manchester United yana magana da kansa. Idan kun yi wasa da ƙarfinsa, shi cikakken ɗan wasa ne. Zai iya zama Didier Drogba na Chelsea na zamanin nan idan kuka kalli saurinsa, ƙarfinsa da kuma tarihinsa a gaban ƙwallo. Yana da dukkan siffofi na 'yan wasa. Ɗan wasan mai shekaru 44 ya kuma yi tsokaci kan sabon ɗan wasan Manchester City Jack Grealish bayan ya koma daga Aston Villa fam miliyan 100. Mills ya ci gaba da cewa, a zahiri ina tunanin Aston Villa ta yi babban kasuwanci a wannan bazara. Sun rasa Jack Grealish, amma sun kasance masu wayo da gaske wajen maye gurbinsa. Sun san Jack zai tafi, don haka sun yi kasuwancinsu da wuri, kuma sun shigo da sabbin fuskoki 3 ko 4 tare da kundin canza wurin da suka samu daga Man City. Grealish zai iya zama babban sa hannu. Sannan ya yi magana kan sabon ɗan wasan Arsenal. Ya ce Ben White ɗan wasa ne mai kyau sosai, mai hankali. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Football News TV. Hausa Football News TV.